Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda nake gabatar muku da labarai na YouTube channel mai suna Shamsu BK TV. To ku ci gaba da sauraro na a wannan YouTube channel mai suna Shamsu BK TV. Cikin yardar Allah za ku samu labaran duniya wanda yake wakana a daidai wannan lokaci. Zan ci gaba da kawo muku labarai ne ta wannan kafar sadarwa mai suna YouTube channel a YouTube ɗin da na creating ne kuma wacce na sa mata suna Shamsu BK TV. Ku ci gaba da sauraro na a wannan tashar domin nishaɗantar da ku da kuma sauraron abin da duniya take ciki baki ɗaya. Wannan na yi amfani da wannan damar ne don in karantar da waɗanda suke son jin labaran duniya amma kuma ba za su iya samun damar da za su tsaya su karanta da kansu ba. To yanzu kun samu dama wacce za ku saurari labaran duniya, wanda ba zan yaɗa muku labarin da ya zama na ƙarya ba ne, sai abin da BBC Hausa ta fitar ko Legit Hausa ko kuma Aminiya ko kuma RPI. To cikin yardar Allah zan ci gaba da kawo muku waɗannan labaran ne ta harshen Hausa kuma ta harshen da kuka saba baki ɗaya. Ku bibiyo ni domin jin labaran abin da yake wakana a daidai wannan lokaci. Na gode. Yawwa, yanzu labarin da yake hannuna shine wanda zan sake muku shi. BBC Hausa ce ta sake shi sa'o'i 7 da suka wuce. Yawwa, wannan jarida ta wallafa cewa wani lauya ya kai CBN ƙara kotu domin a cire haruffan larabci daga jikin naira. To wannan shine insha Allahu labarin da zan kawo muku a daidai wannan lokaci, sai ku saurare ni, ku buɗe kunnuwanku da kyau don ku saurara. Wani lauya ya kai CBN ƙara kotu domin a cire haruffan larabci daga jikin naira. Wata kotu a birnin Lagos da ke Najeriya za ta saurari ƙarar da wani lauya ya shigar a gabanta, inda yake so a tilastawa babban bankin ƙasar CBN ya cire haruffan larabci daga takardun kuɗin ƙasar. A ranar Talata kotu za ta saurari ƙarar. Haka zalika, Malcolm Amirhobo yana so kotu ta tilastawa rundunar sojin ƙasar ta cire haruffan larabci da ke jikin tambarinta, yana mai cewa yin hakan tamkar musuluntar da Najeriya ne saɓanin kundin tsarin mulkin ƙasar da ya nuna cewa ƙasar ba ta jingina da wani addini ba. Lauyan yana so a maye gurbin haruffan larabci da na turanci, Ingilishi ko kuma ɗaya daga cikin manyan harsunan ƙasar, ma'ana Hausa, Yoruba ko Igbo. Sai dai babban bankin ƙasar ya musanta cewa haruffan na larabci wata alama ce ta musulunci. Mutane da dama a ƙasar, musamman waɗanda ke zaune a arewacinta, suna magana da harshen larabci, ko da yake turanci Ingilishi ne harshen da ake magana da shi a hukumance. To wannan shine labarin da BBC Hausa ta bayar game da wannan lauya da ya shigar da ƙara wata kotu babba da take zaune a Lagos, wanda suke son su ga sai an cire harafin larabci daga jikin naira, wanda aka yi shi daga kan naira 1000, 200, 500, naira 100. To na naira 100 dai sun cire, amma yanzu suna neman damar da za su cire na jikin 500, 200 da 1000, wanda kuma hakan babban bankin CBN ya ce ba zai yadda ba. To jama'a, ku ci gaba da sauraron mu a wannan tasha mai suna Shamsu BK TV domin ci gaba da sauraron labaran duniya. Wannan dai na kawo muku na BBC Hausa, bayan sake binkita mana wani kuma ko Allah zai sa a ƙara samun wani. Na gode.
Ku danna mana alamar like, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana subscribe. Mun gode.